kauna na zo ki bani, soyayya haka ce ki gane. A san ki na yi nisa ki gane, ƙaunar ki nake ta yi ni ki gane. Idan ni na ganki kullum na ji wani daɗi kenan a raina. Kullum zuciya tana bedanki, idan baki babu ni a ki gane. Ga ki na ganki ni gabana, to me za a sai ƙauna da muna yi. Ashe zuciya ta bi ɗin sanki ne take, idan har ta ganki kullum za ta je ki. Haba zuciya ta karbe ki damu, insha Allah ke ce mallakina. Haba ga ki gani shi kenan sai so, amma zuciya ta har yau, amma zuciya ta ƙauna take so. Farin ciki na samun ki gane, haba Aisha san ki kenan nake yi. Dama can a san ki ƙauna na baki, haba Aisha ƙaunar ki ni tana nan a raina, ba za ni canza ba. Haba yar uwa ta zo nan ina nan, kowa dai ya gan mu tare ya gan mu. Haba yar uwa ta ƙauna na baki, kuma ina kinawa in har kina gani. Kuma san kini a yanzu nake, kamar hankalin kina nan gare ni, ni ma nawa aiko na nan gare ki. Kama can san ki ne ni nake yi, kowa dai ya gan mu tare ya gan mu. Ki ban amsa zuciyata ta huta, dama san ki ne a raina na kulla. Ƙaunar ki ne fa ko yau a bar mu, ba zan iya komai in babu ke ba. Komai zuciya ta dama da ke ne, take kulla duk da baitoci na raina. Amma dai na ba da yar shawara wai, na ce za ni zo wa umar ki waka. Asha ke ɗan kin zan ta wace, amma dai ki karɓi raina ya huta. Abinda za na ce ni gare ki, har yau san kina nan a raina. Ba zan iya barki ba ko a yanka ni, waya za a ce kun barki karya ne. Ni dai shawara ta gare ku masoya, idan kun samu mai san ku kar ku barta. Domin na sha wuya ni ku ji ni, akan soyayya ta ku gane. Don haka duka mai so sai ya shirya, domin kada ya saki ƙauna ta bashi. Ni dai na samu tawa farin ciki na, a kullum ganin take sare na ya shauki. Aba Aisha a ƙaunar kina yi rata, a zo da taho domin kawo kulla. A kullum sai wana ganin ki zan ji daɗi, a shake ina ta san ki masoyiyata. Yan gaba ne ɗan jefiyar sai ku gane.